Assalamu alaikum 'yan cikin gidan talabijin na Difa 24 TV. A cikin mako guda an sami sabbin mutuwar mutane 34 a Nijar, sakamakon ambaliyar ruwa da ƙasar ke fuskanta tun farkon watan Yuli. Mutane 137 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa tun daga ranar 11 ga watan Satumba, shekara 2022, in ji kamfanin dillancin labarai na Jamhuriyar Nijar. Jami'an ya rawaito babban daraktan kare haƙƙin jama'a DJPC. Mutane 102 ne suka mutu sakamakon rugujewar ruwa, yayin da wasu 35 suka mutu ta hanyar nutsewa. A cewarta kuma ƙara da cewa wasu mutane 171 sun jikkata. Yankunan Maraɗi kudu maso yamma da Zandar kudu gabas sun samu adadi mafi yawan waɗanda abin ya shafa, inda 59 da 38 suka mutu. Wani rahoto da Hukumar Kare Haƙƙin Jama'a ta wallafa a baya ya bayar da rahoton mutuwar mutane 103 ya zuwa ranar 4 ga watan Satumba. Tun daga farkon watan Juye, Nijar ta samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda ya kai mita 200 a wurare. Wannan ruwan sama ya haifar da rugujewar gidaje tare da nutsewa a sassa da dama na ƙasar. Mun gode da sauraronmu da kuka yi.